Allah ya ce wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun, idan wata fisga ta same ka daga shaidan ka ji ka tunzura, ka ji ranka ya fara saka maka fa ya kamata in je in mai rashin mutunci, Allah ce fasta izbillah, to ka nemi tsarin Allah. Mutumin ya iso ka, ya iso ka san wani haka kawai kana zaune takalmin ka zai zo fita ko daga masallaci ne sai ya taka, sai ya ce maka ba za ka mishi magana ba ne. Sun sha malam kana ganin takalman mutane kana taka, sai ce ka ce an taka ɗin. Kaga wannan maganar idan ba a yi abu ne an kai hankali nesa ba, sai ka ji ɗaya a kurkuku. Ke me yasa baki kaza ba baki kaza ba, sai mutumin nan fa mai da ke baiwa ce. Sai ta yi tsaki, sai ta juya, sai ce a kabita. ta an jima sai ka ji ana cewa an ba ta takarda, sai ya zo ya nasu kuma sai ya gaba ba zai yi ba. Ana cewa ka suke ta ce bari dai in gaya muku abin da na faɗa. Akwai wata aya ko suratul Isra'i ne Allah yake cewa wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bayna, inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Allah ya ce wa kulli ibadi ka faɗa wa bayina, ba mu ba kenan, yaqulu allati hiya ahsan, su dinga faɗin magana mafi kyau. Duk lokacin da aka zauna ana hira, ana tattaunawa, ana wani magana, duk abin da zaka faɗa ka tauna kafin ka faɗa. Me yasa? Allah ce inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan na ta kai ka wata magana zaka faɗa ɗaya, wani sai ya rike ta ce da shi kake. Akan wannan sai ka samu kun shekara uku tsakanin ku babu daɗi. To duk wanda zai yi magana, Allah ce dinga faɗan magana mafi kyau. Inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan yana tunziri, yana so ya tada tarzoma a tsakaninsu. Inna shaytana kana lil insani aduwan mubina, shaytan ga dan adam makiyi ne mabayyani. To babu babi da musulunci bai tarbiyan mu kai. To Allah yace wa imma yanzagannaka minash shaytani nazghun, idan ma wata fisga daga shaytan ta fisge ka, fasta izbillah, ka nemi tsarin Allah, innahu sami'un alim, Allah mai ji ne, Allah mai ilimi, Allah zai kawo maka ɗauki. To sai Allah ya ce innal ladina taqaw, lalle waɗanda suka yi takawa, suka tsare dokokin Allah, suka ji tsoron Allah, suka bi Allah, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza massahum ta'ifun minash shaitani, idan wani tunzuri, wani waswasi ya shafe su daga shaidan, zuciyarsa sai ta fara saka mishi munanan abubuwa. Ya kamata yayi kaza, ya kamata ya je waje kaza, ya kamata ya ɗauki mataki kaza. Allah ya ce tadhakkaru, sai su tuna Allah. Fa idahum mubsirun, Allah ta sai gansu a cikin haske, ma'ana sai ka gansu sun dawo cikin hayyacinsu, shine fa idahum mubsirun. Wani zai yunkura har ya fara laifi, kuma sai ya ankara, sai ya faku, sai ya tuna Allah, ya tuna azabar Allah, ya tuna fushin Allah, ya tuna tsayuwa a gaban Allah. Allah ce fa idahum mubsirun, sai kaga kuma sun dawo cikin basirar su da hayyacinsu, sai tuba kuma da istighfari. To masu tsoron Allah haka su, ko shedan ya tunzura su, ko shedan ya musu waswasi, ko ya yunkurar da su zuwa ga saba ma Allah, Allah ce sukan tuna Allah, zakarullaha fastaghfaru li dhunubi, to sai su nemi gafaran zunubansu. Allah ya ce innal ladhina taqaw, lalle waɗanda suka yi takawa, idza massahum ta'ifun minash shaitan, idan wani waswasi ko wani tunzuri ya shafe su daga shaitan, tadhakkaru, sai su faɗaka, sai su tuna Allah, fa idahum mubsirun, Allah ce sai su dawo cikin hayyacinsu da basirarsu. Wa ikwanuhum, yan uwansu shaidanu, su waɗancan miyagun mutane, ya mudduna fil gayyi, suna ingiza su cikin bata da taɓewa.
suna taimaka musu, suna tallafa musu, thumma la yuqsirun, sannan ba sa sassauta. Shine awalam yarau anna arsalna shayatin ne alal kafirin ta'uzzuhum أولم يروا أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم عذاب. نعم. ألم ترى أنا أرسلنا الشياطين ألم ترى أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم عذاب. الله يتعلم ألم ترى أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين كي مكراتو كوسر روبا كسني با الله يتمكن تور الشيطان كان كافرين تؤزهم عذاب. sai su sai da su ta ingiza ne kanto haka ne wani yana zaune lafiya sai ce mishi ku yi magana da waccan ke dauka idan na sai ya kira ta ita ce ina son ganin ka sai ta shi ta sai ya kai shi sai ya baro shi ya ga wurare da yawa Qur'ani sai ya kai mutum sai ce inni akafullah ina tsoron Allah sai tafi bar mutu to shine